Making. A gane mutum zai gaza making zai ga kuma an gama. Gaba da rabbana kar ka yi shi o'ona hana mujatu. Gaba da rabbana kar ka yi shi o'ona hana ga ganganci. Mujatu. Da kayan jimurin da huwa don garba ne na kantino kalwa. Kamin sai ka kwata ne shi. In za ka ɗau wani. Ka ga wani ne. Kai, waka da wahala Allah ji kaji. Kawai lissafi da ke wallahi. Yanzu shehu ta yi minti nawa wakan? A ta yi minti nawa? 11. Akwai aiki fa. Minti 20. Da 20 haka ko da wani abu. Ba littafi ba biyu. Kawai yi ake da ka. Matar arziki na yabe ta tun da dai tana gidan aure. Mujatu. Mu dinga ce muna diba dole har tara. Muje. Mu dinga ce muna duba sai da har tara diyan aure.